wannan kusan duka da kuke gani yan sanda ne suka yi min shi, suka zo suka ɗauke ni suka kama ni suka samu Hong Kong, suka ce me yasa nake zagin Obasani. Kaga kenan Obasani ne isa aka yi min wannan wulakancin, duka da bolala, duka da ko ina haka suka je bakin ruwa ma suka je suka ce za su kashe ni su jefa ni a bakin ruwa a banza. To wannan duk abin da kuke gani dukansu ne, yan sanda ne. Daga ƙarshe bayan sun mun abin da suka mini suka sake ni sannan na zo, amma abin da zan iya gane ya zan gane wasu daga cikinsu, sannan kuma zan gane wajen da suka zo suka ɗauki mukullin Hong Kong, suka ɗauki mukullin Hong Kong suka kwaɓe mana Hong Kong, daga ƙarshe kuma suka ajiye ni, sun mun wulaƙanci. ƙarshe kaga kenan ma'ana Obasani ne isa a yi mun wannan, tunda shi suka ambata har suke cewa ma zan je wajen, suka yi mun bidiyo suna duka na, suna bidiyo suna zagi na, suna cin mutunci na. To duk wannan abin da kuka gani dukan yan sanda ne, da bulala da hannu da ƙafa haka suka dinga duka na.